na ganin cutar ba ta yadu ba, ko wanda ta yadu da su ta kama su ya aka yi aka samu waraka, duk wani matakin da yake ba saban Allah bane ba, to abishi. Wani mutum ya zo da dabbar sa sai sake ta, sai ce yayi tawakkali, in Allah ya ga dama ba za ta bace ba, in kuma ta bace haka Allah ya kaddara. Kuma Allah ya kira shi ya ce qayyidha thumma tawakkal, ya ce daure ta sannan sai kai tawakkali ga Allah, wato kai naka ke. Ina fata mun gane, yi naka abinda shine an saba ganin an yi kaza, bincike ya nuna yau da gobe ta sa an gane kaza na maganin kaza, kaza na takaita yaduwar kaza. To duk wannan matakan irin wanda daktar ya mana bayanin su jiya, to ka bi su, amma ka sani cewa bin su kadai to bai isa ya sa ka ci nasara ba sai in Allah ya yarda. To kai kai naka, saura sai ka bar wa Allah nasa. Ina fata mun gane wannan tsari ne na addini, yin haka. Idan abu ya shafi sanin wani abu wanda babu shi a cikin aya, to masanan ake kira a tambaye su. Zara sama ya zo Madina ya samu mutanen Madina suna yi ma dabino kilili, suna mashi wannan pollination, ai masa aure. Sai ce me yawa, wannan suka ce ana masa aure dan me ya'ya da yawa. Sai ce kai ku bari, ko kun yi ko ba ku yi ba, in Allah ya ga dama zai yi ya'ya, in bai ga dama ba za a samu, sai ba a yi ba a shekaran, sai ba a samu dabino, sai dan kadan haka samu. Yace ya banda me ya suka ce kai ne ka hana, ga yanda ake. Sai ce a wannan al'amarin inda ake rayuwa ne, ba sallah bace ko azumi ba a man wahayinsa ba, ko ka fi sanin ya kuce ku je ku yi kayan. Malamai suka ce to anan komai akwai professionalism, sai a je a nemi professionals a kowace harka, kamar yadda ya ce an tu a alangu umar duniya ko, to a kira professionals na area, gashi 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 duk abin da suka fara in dai bai saba wa addini ba, to sai a yi. Ina fata mun gane, sai a yi shi, yin haka ya dace. Lokacin Sayyidina Umar an samu ahu, wato irin wannan annoba ta faru, ba a faɗi sunan annobar ba, amma akan an mata laƙabi da sunan garin da ya faru, akan ce Ta'un Amwas. Amwas wani gari ne a cikin Filistin yake a yanzu, wanda lokacin cutar da ta yaɗu cikin ƙanƙanin lokaci ta kashe mutum fiye da 30,000, ta yaɗu duk yankin Sham ta wancan lokacin. Sham ta yanzu Syria ce kawai, amma ta wancan lokacin Sham ta kunshi Syria, Lebanon, Jordan, Israel da Palestine, duka wannan ta kunshe su. Lokacin rundunar musulmi ta zo wurin kwatar Baitul Maqdis, wannan bala'i ya barke na wannan annoba, aka ce to yanzu ya za a yi a fatane. Ai hadithi ya zo cewa idan manzo Allah ya faɗa in kuna cikin gari bala'i ya zo na annoba, to kar ku fita, saboda haka sai a tsaya, dan in kun fita za ku je ku yada, saboda haka aka tsaya. A wannan tsayawar har komandan musulmi sai da aka rasa shi, komandan tafiyar gaba daya Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, wanda ya daga cikin mutum goma da manzo Allah ya faɗa cewa yin aljanna, wanda manzo Allah ya ce mashi aminu hadhihi al-umma, yace wannan al'umman babban aminta trustee dinta na karshe shine Abu Ubaida, anan aka rasa shi. Irin su Mu'adh bin Jabal, anan ya rasu shi ba, wannan manzo Allah yake ce mashi alamu hadhihi al'umma bil halal wal haram, shi yafi kowa sanin halal da haram. Anan dole suka tsaya suka tunda mun shigo ta faru, mun fara kamuwa za mu tafi haka suka suna nan. Irin su Yazid bin Abi Sufyan, kanan Muawiyah bin Abi Sufyan, akwai wani Yazid wanda yake dan Muawiyah, to akwai kuma Yazid kanan sa wanda ya cikin su suke rubuta wahayi in manzo Allah wahayi, duk anan aka rasa su. Da ƙarshe Umar sai ya yi koya nada musu Amr bin al-As, to Amr ya dauki wani mataki wanda ya ganye kama da irin wanda ake yanzu, cewa jama'a kar a mammatse da juna, a riƙa rabuwa, wanda bai kama ba sai ya zama ba zai dauka ga wanda ya kama. Dukkan mu dai kila akwai kariyar sa cikin mutum da muna garin abin ya faru, amma kar mu bar garin a yayyadu. Yace wasu su hau tsauni, wasu haka
kar a rika zuwa ana haduwa da juna sosai, kuma ya taimaka an samu sauki sosai. Sayyidina Umar kuma ya taso zai tafiya zuwa Sham, da ya zo aka fada masa ana annoba ya ce a koma, har wannan mutum mashi a tafirin min qadirillah, kaudulmina abinda Allah ya kaddara za ka gudu makaddara ne, yace a tafirin min qadirillah ila qadirillah, yace ina barin wata kaddara ne zuwa wata can ma kaddara ce in Allah ya kaddara abu. Mazalla yake cewa to waye akai na farko ya faru, na farkon da ya faru gudun waye dauka, saboda haka Allah ne ya kaddara abin zai faru. Amma dai ga dokar da addini ya tsara akan ta, cewa karkaci inda sannan mazalla ya kawo wanda malamai suke analogy suke kiyasi akan sa, suka ce mazalla ya ce in ka ci tafannuwa garlic ko ka ci albasa kun ga tana da abun ga dinta warinta wanda wani baya so, yace to kar ka zo masallaci saboda zaka cutar da mutane har da malaika. Yace inna malaika tasa azabi ma ta azabi linnas, malaiku ma suna cutuwa da abinda mutane ke cutuwa da shi. Yace aka ce to kadi ba cin tafarnuwa, babban abinda ya sa mutun ya kila shine ya amai, amma ba wata cuta zai dauka ba. Amma aka ce kar ka zo masallaci saboda zaka cutar da wasu. To wanda yake da ciwon da in ya zo za a iya dauka har a rasa rayuka, shi fa kamata kai zo masallaci. Ina fata mun gane, shi fa kamata kar ya zo. In mutum ya san yana da wasu symptoms to kada ya zo. Ina fata mun gane, domin zuwan sa zai iya yada musu, ya zama agent na cutar da musu. To kuma sai ya zama karshe, sai ya zama sabon Allah. Ya zo ya samu dazu na bayanin cewa akwai kaida dar'ul mafasid aw la min jabal masalih, cewa a tunkuɗe barna, a tunkuɗe cuta, shi ake wato sawa a farko, shine a ajin fari fiye da jawo amfani. Zuwa kai sallah ai amfani zaka samu, ko zaka samu lada, ka samu jami, sannan za a gaisa da mutane, za a yi abin nan da sauransu. To amma kuma tunkuɗe cutar da za ka kawo mutanen, to yafi. Zalasha ya ce karkasu, isa aka ce an hana mutum in zai ci albasa ko wani abu, har wani tumare lokaci har turare, akwai wani turare mai ƙarfi wanda wani zaka ce ya shiga mutum har a cikin kai, sai to karkasa shi in zaka zo sallah. To in ne za a hana mutum wannan, to ina kuma ga wanda yake dauke da cutar da zai iya hada, to kada ya zo. Shine abin da yafi, ina fata mun gane. Daga cikin matakan da ya kamata mu dauka a yanzu shine rashin ya hada din labarin da yazo sai an tantance. Jama'a bala'i ne, musulunci ya hana shi kuma ya hada abu da an ji shi na bayani, sai an nemi masanin abu a tantance. Allah ya zargi wasu mutane akan ya hada labari da an ji. Yanzu kuma muna lokaci na kowa dan jarida, kowa dan jarida ne. Yanzu za a yi sharing ko a yi tweeting ko a yi liking ko a yi wane ne ko daban-daban a social media. To sai a ta yada wani abun ba haka yake ba, sai a yada shi. Akwai abun da ko haka yake, to ba wurin ka ya kamata a ci ba. Allah yake cewa wa idza ja'akum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wallahu afdalla alaikum wa rahmatuhu la tabatum shaytan illa qalila. Ina zargin wasu mutane cewa in labari ya zo, labarin na dadi ne, na aminci, ko akasin haka sai su ta yada ba adha'u, sai kawo shi da adha'u da idha'a, kaman kowa ya zama dan jarida, jar gidan radio suka koyi da komai ana yada. Yace da dai da aka ci abin an maida wa udul amri, a maida wa manzo Allah ko a maida wa shugabanni, to da waɗanda suke da istinbat za su iya tantancewa su ce ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake, a yada abin da yake shine daidai. Daga cikin abin da ake yadawa yanzu, akwai wani yayin mafarki, kun ji labarin ko akwai gashin Qur'ani, wani yayin mafarki wai manzo Allah ya zo ya same shi cewa a buɗe suratul baqara aya ta kaza ne,
za a ga wani gashi kaman gashin gira a je a jika shi ne maganin corona asha a jika asha shine maganin corona wasu na tabu da wai kuma suna gani saboda haka a je a kama to kaga wannan tasuniya ce wanda san kuma lalle yana iya zuwa hadin shi a mafarki amma ba duk sanda kaga annabi bane kaga annabi sai in ka san annabi mutun nawa ne san siffofin annabi sai ka sanya siffofin shi su manzo Allah ya ce man ra'ani filma fa qad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamaffalu lalle duk wanda ya ganni a mafarki to ni din ya ganni dan shedan baya kama da ni wato in ya ga annabi a siffarsa an gane amma akwai yawan aima ƙarya kai baka san annabi ba mutum zaka tambaye shi ya siffan annabi yake baka bayani sai wani yazo ce maka ni ne annabi shedan ne an gane kuma koda annabi zai maka mafarki ba zai kawo maka wata sabon umarni ba wanda bai bada shi tuntun an gama addini tun kan yaso daga inda aka gane cewa shedan yazo maka shine ya baka sabon umarnin da annabi bai bada shi kan ya bar duniya ba da ya baka sabon umarni to yanzu an yi abrogating shari'a kenan an samu changing tsarin mulki kenan ko to wanda suka yi a baya fa yanzu bata cika ba yanzu ne yazo ya cika maka kai ina fata mun gane sai ya zama duk musuluncin da aka yi bayan rasu annabi har zuwa yau an rusa shi bai cika zama complete ba naka ne complete tunda kai ne manzo Allah zai ba sakon da bai ba kowa ba an gane ku to kuskure ne wannan abun ya hada shi ba a yada labari sai wanda ya inganta in abu na aya ne a bincika a gani in abu wanda ya shafi wata ƙwarewa ce wata wasu to a samu wanda suke gwanaye a harka a tambaye su ya ake kaza ya ake kaza wannan shine abin da ake ina fata mun gane mun bayanin maganan cewa isolation da quarantining da ake yi cewa idan mutum aka ga wasu alamu ko kuma yayi mu'amala da wanda aka ga alamun a cikin sa to ya zama ya kaura cewa mutane wani abu ne wanda yana da asali to mun hanya ce tunda aka ce mai wanda shi tafarnuwa kai ya shigo jama'a saboda kai cutar ne to wanda zai kawo cutar da za ta iya yaduwa dandanan ta mamaye wuri shi yafi kamata ka da su kamar da yanda wannan bayanin ya riga ya gabata to sannan akan maganar rashin zuwa masallaci sannan abu ne cewa ai akan yafe mutane zuwa sallar jami'i ina ga ko a masallacin nan an taba yi a hada sallar magariba da isha'i ko saboda ruwa ko ko sanyi ko duhu ko tabo wannan yana sawa a ce ba za ka zo ba ku zo ko sallan a wuce ko ana cikin ruwa in ana cikin ruwa lokacin kiran sallah abinda aka rantsa shine ladan in yazo ba zai ce a fito sallah in yazo inda ce hayya ala salat sai ce ala sallu fi rihalikum wannan tun lokacin annabi haka ake kowa ya sallar sa gida ruwan sama da zaka to ya jika ka a jiki jika ma tufafi kila yasa ka zazzabi aka ce ka tsaya manzo Allah tun da lokacin shi yake cewa kowa ya ce mutane su tsaya sallar su gida me zamu iya fahimta nan to in dai ruwan sama zai iya sawa a ce a tsaya kar a zo jami to in akwai wata maslaha an gane an tabbata abin matsala ce irin wannan da ya tabbata in masu jagoranci suka ce a da a tsaya to ba fa jarunta bace ba imani bane mutun ya ce sai na ji ina fata mun gane ba imani bane ba jarunta bace mutun ya ce dole a ai wallahi sai na ji sai dai a mutu ba mutane ba su da tawakkali a daga cikin tawakkali shine kai abinda zaka iya sai ka barwa Allah shine tawakkali amma ka kiyin komai kai ya zama ganganci ya zama kuma tawakkuli tawakkuli shine dorawa Allah laifi alhali kai baka yi abin da ya kamata kai ba ina fata mun gane
sannan kaida ce ta musulunci cewa idan an shiga matsala irin wannan to musulunci na kira a tausayawa mutane wasu yanzu suna can sun saye duk shinkafar da ke kasuwa wasu sun saye gas wasu sun saye magunguna wasu sun saye kaza wasu masu saidawan sun boye tunda za a nema to bari su boye sai ya ƙara tsada jama'a na cikin matsala kuma sai a ƙara musu wata shi ma ba daidai bane ba mutuna Allah ya ce arrahimun yarhamhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama duk masu tausayi Allah mai rahama mai tausayi zai tausaya musu ku tausaya wa wanda suke duniya sai na sama Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mu saboda haka mu tausaya wani ba ya da abin da zai ci lokaci ne da ya kamata mu taimaki ka san makwabcinka wani kullun sai yayi aikin karfi yake samu to ana ta kukkulle ko ina ba zai je wurin da zai aikin ya samu kai kila gidanka asutunka akwai bunna sai ka dan ya za a yi ka sassauta masa yanayin da yake ciki sai ka taimake shi ina in ba haka ba to kamar yadda wani yake cewa corona mun damu da ita duk duniya ta rude saboda wanda take kashewa kowa na iya shiga da talaka da wanda ba talaka za ta iya shiga amma yunwa talaka kawai take kashewa shi yasa jama'a ba su cika damuwa da ita wannan ko duk wanda ta samu tana yin mungiya kan hanya ce fadi yaro fadi babba shi sanya tafiya bayanin ta kowa ya fi abin nan din shi to ko dai ba haka bane ba lallai ya kamata mu tausaya ne ba mu tsananta wa mutane suna cikin matsala manzo asma an samu ina ga su Muawiya bin Abi Sufyan ne a su namar sunan sahaba a unguwar su suka zama ana cikin wahala ba abinci sai ya ce kowa ya fito da abin da yake dashi to aka fito dashi aka hade gaba daya sai ya ce to yanzu manta da abin da ka kawo yanzu a baka ne daidai bukatarka gidanka ku nawa ne matanka nawa ƴaƴanka nawa kaza wannan misali ka kawo buhu 10 sai a dauki kila tiya 10 a baka wani ya kawo tiya 2 amma kuma gidan shi yaran shi guda 15 sai a dauki buhu 2 a bashi shi kowa a bashi based on bukatun gidansa ake manzo Allah ya ji labarin ya ce aika a fada musu kummin ni wa ana min wannan tsarin da aka yi na communal help taimakon juna ya ce to ina cikin su su ma na wani ni nasu akan haka to abin da ya kamata mu yi kinin yanzu sannan ana ta bayani akan ka'idoji na kiyaye na kiwon lafiya wanda musulunci ya tune magana akan tsafta ya magana akan alwala manzo Allah ya bayani akan aswaki aikin da Allah ya na karshe kan duniya ma shine aswaki lokacin da ko magana bai iya yi amma sai da yi aswaki sallallahu alaihi wasallam tsafta tsaftar jiki tsaftar haƙori tsaftar wurin da mutum musulunci ya bayyana kan wannan da muna kiyaye su za mu ƙara samun sauki koyi da gaske yin wanka kaida ce ta addini mutum ba zai bari ya wuce kwana 7 bai wanka ba manzo Allah yana nuna cewa haka bai dace musulmi ya ka su shace kai har ya ake taje kai sai da aka bayani manzo Allah sai da bayani ya ake shiga bayi har akwai rijiya ke nuna cewa daga cikin imani ne ya zama gidanka akwai makewayi kar a rika bayan gida ko ina sai yanzu ne gwamnati ba sai kawo tsarin za ana campaign cewa a daina bayan gida a ko ina indiscriminately tuntuni manzo Allah ya bayani kan wannan mun ga da zamu kiyaye su zamu taimaki kamar goyi da gaske to a gurguje gaba ta ƙarshe ko ta kusa ta ƙarshe shine wasu abubuwan da ake wanda ba daidai ba kamar yadda na bayani ya hada da labarin da kaji ba tantance ba ba ko ina ka ji labari zaka je ka hada ba a daka tantance ba ka samu masana in ya shafi addini a samu malamin addini in ya shafi wata harka ta lafiya ko ta tattalin arziki a samu masana akan abun su yi bayani kisa malamai yake tambayar su suka musu bayani sai su musu ga kaidojin musulunci sai su ba da fatawa ina fata mun gane malamai sun bayani saboda haka ana iya kulle masallaci ko a hana zuwa sallar juma'a ko a dakatar da umara ko a dakatar wannan ba rash ba raunin imani bane ba domin irin umara yanzu ko aikin hajji duk duniya take so mutum ɗaya zai iya zuwa wurin ya yi haɗa wa duk duniya gaba ɗaya don kowa daga in ka taɓa zuwa aikin hajji ko umara
zaka san me ake bayani akai duk duniya take taro dan kasa guda in yazo zai iya da makasashe da yawa su kuma su dauka zai su kai ga kasashen su to in dalilin wannan an dakata wannan bai hana cewa to yanzu an rusa addini kenan a'a addiya ga cikin kare addini shine a kare masu yin sa ina fata mun gane ko san wancan maganan gashi an yi maganan Ebola lokacin da aka yi na ruwan gishiri aka yi ta abin nan zaka samu mutane su kai ta yi wanda ma wasu ya jawo masa wata cutar kuma zaka ji wasu na daga cikin abin da yake ba daidai ba na fahimta shine masu cewa wai an yi ne dan musulmi an yi corona ne dan musulmi na ji bayanin kutuban wani malami a masallacin Juma'a cewa dan musulmi aka yi corona dan a hana aikin haji dan a hana zuwa masallaci wanda suka mutuwa a zuwa yanzu ba musulmi bane to kaga kuskure ne a cikin babu shakka wannan musulmi ba suna iya makirci ga musulunci da musulmi suna yi Allah ya fada mana ba su daina ba amma dai wannan reality hakikanin waki abin da ke fara na tabbatar da cewa ba haka bane ba domin kowa duk wanda ta samu ba ta raga wa kowa ba ruwanta da wannan me kake imani da shi da masu cewa a yi raunin imani ne a ce mutum an daina zuwa masallaci saboda ka a'a wanda ya yi wani bayanin to shi kuma raunin fahimta ce ta sani shi ina fata mun gane in maslahar hatta kai a daina zuwa jami'a aka masana suka tantance aka ba da shawara ba ta san rai ba to jama'a based on bayanan da aka yi cewa a bi shugabanni cewa a haɗa kai domin kawo alheri da tunkuɗe bala'i ga al'umma to wajibi ne kowa ya bada gudunmuwarsa kowa ya bada haɗin kai akan sannan kuma daga cikin abin da ake wanda ba daidai ba shine wasu sun mai da abin isgilanci ka gana wai ga sallar corona ana aunawa mita kaza ne a wannan safon sai ga mutum hudu su ne kawai a safon wai haka ake sallar ko ka gaji hoton jaki shi ma an sa mashi face mask ya zama wasa ana maganar rayuwar al'umma kuma mutane sun mai da abin cartoon ina fata mun gane ana iya cartoon in zai iya isar da sako ta haka amma da yanda ake yi abin ya zama kamar wani isgilanci to mutane su kula sallah fa ba a wasa da ita yana daga cikin sha'a'ir na addini wa man ya'dhim hurumata llahi fa inna huwa khairun lahu inda rabbihi wa man ya'dhim hurumata llahi fa innaha min taqwal qulub saboda haka irin wannan mutum ya kula kada a zo a samu matsala kai zama isgilanci sannan da masu kamar yadda aka bayani taskace magani a boye da chloroquine na ji kawai zuma nan NAFDAC ta kara ita ma cewa to tana recommending a ci gaba da amfani da shi chloroquine to wasu na ta saboda haka suna ta boye shi da sauransu wannan dai ba daidai ba ne abu na ƙarshe wanda kuma za ka samu wasu jami'an lafiya sai su ce akwai ciwon da kwata-kwata bai da magani irin AIDS da sauransu shi ma kuskure a irin da yanda dakta mana bayani jiya har yanzu ba a samu maganin ka ana ta bincike dama ko lai kowa ya sani mazalla ya ce babu cutar da za ta zo face sai Allah kan yi ta yayi maganin ta wanda ya sani ya sani wanda ba sani bai sani in da ba da wasu masu campaign akan AIDS cewa kwata-kwata har yanzu ba magani cito in an mutum ya samu mutum kuyi mashi nuna mashi soyayya nuna mashi kaza na ci tukun ga wannan cewa ba maganin nan shi ma daga cikin matsalar da ke kashe mutane fiye da ciwon dan ka gamsar da ni ina da ciwon da babu magani to illan da sai man sai ya fi ciwon ma illa akwai magani ko da dai ba a san shi ba zuwa yanzu har yanzu masu bincike ba su gano ba amma lallai akwai magani a ci gaba da nema ana ta nema ko da nan aka tsaya to ya fi da a ce kwata-kwata bai da magani ban babu wani ciwo da bai da magani amma hanga ta addini kowane ciwo yana da magani muna fatan Allah ya kawo mana magani abu na ƙarshe shine sai afka to muzar Usman ya karantar da addu'o'i daban-daban da mutum zai yi tuntuni waɗanda suke na kariya Allah ya ba manzo Allah jawami'ul kalim
an bashi maganganar da in yi magana daya ta kunshi sai kai wata kana sharhinta sallallahu alaihi wasallam tun daga fita gida akwai addu'a da Allah ya karanta bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. وأنا أدور الله يسي إن كي تزاعتي أن إسرمك أن كاريك باب واني بلائي واني شري دي شابيك ساكا بتكداك وانا أدورك بتا باب واني أبو دزي زون شسر ويا شابيك أن كاريك هكذا أتي مكا سنم ga irin su bayan sallan subahi da bayan sallan magriba mutun ya karanta bismillahil ladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul 'alim ka karanta akalla su in ka karanta bayan sallan subahi har magriba ta ba wani abu zai cutar ka insha Allah in har wani abu zai faru mummuna akan ka to sai dai sai Allah ya saka manta ba kai faru ko sahabin da haka ta yayi tafiya aka ce unguwar ku duka ta kone yace wallahi banna gida aka ce an ce ko ina yace a je a duba gidana nan aka zo samu gidansa bai kone ba yace saboda na tabbata ran na kan kuma manzo Allah ba zai mun ƙarya ba in har kaddara za ta faru sai dai kamanta ranan sai kamanta amma lalle in dai kai da wannan yakinin to Allah ba zai bari ka cuto ba bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa as-sami'ul 'alim akalla su uku bayan magriba in kai bayan magriba har subahi kariya ce haka bayan subahi har magriba kuma ina fata mun gane haka in mutun ne yazo yana kan abun hawa keke ne ko babur ko mota yazo zai sauka zai shiga kasuwa ne ko zai shiga office ko zai yi tafiya a cikin daji mota ta lalace kazo zaka sauka kace a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq har ka bar wurin babu wanda cutar kai dan ba akwai wani abin da yake ba cikin makalaka makalaka Allah babu komai Allah ya halice shi to ka ne mutsari da kalmomin Allah ya cika ku daga sharrin abin da Allah ya halitta komai Allah sai kare ka daga sharrin sa sannan na cututtuka daban-daban zalla yayi addu'a akan kuturta da hauka ciwon hauka da abin da ya kira sayyul asqa mafi munin ciwo wanda komai corona na iya shiga cikin nan kuma kalma ce shamil yace Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal juzami wa sayyi'il as'ar yalla ina neman ka tsare ni daga al-baras kuturta haka juzam wani nau'i ne kuturta wal junun da ciwon hauka sannan wa sayyi'il as'ar da mafi munin ciwo duk wani ciwo da kake ji mafi muni wani ma ba mu ganshi nan ka sai dan gaba kida za a ganshi to manzo Allah ya yi wannan ya kunshe shi yana ciki ina fata mun gane sannan ga irin su amanar rasul manzo Allah ya ce in za ka kwanta da daraka karanta ta za a ce duk wanda ya karanta wannan ayoyin guda biyu ta suratul baqara amanar rasul zuwa karshen baqara yace ka fata ku sun isar maka sun isa haka in ka gama lafiya ka ga mutun da wani cirin ciwo ka ga mutun mara lafiya ka je asibiti ne ko kuma nan kake aiki ko kuma ka ganshi yana kana tafiya ka dai wani da wani yanayin ciwon da ba za ka so yana cikin ka ba to akwai addu'an da kake in kana wannan addu'a insha Allah ku irin wannan ciwo mai same ka sai dai ka gani abu alhamdulillah alladhi afani mimma butalaka bihi وفضلني على كثير ممن خلقت كلها kana ne kana gode wa Allah da ya kare ka daga abin da ya jarabtuwa ne da shi ya fifita ka akan da yawa daga cikin wanda ya halitta fifita wa mai yawa in kana ma Allah wannan godiya da san da kaga wani mai wanda aka jarabta to irin wannan sai dai ka gani abu har da mai corona an ka ganshi kai wannan addu'an Allah ya kare ka insha Allah ina fata mun gane amma mu sani kamar da muka ce sai Allah ya ga dama kai addu'a komai sai in Allah ya sha aka bayanin na farko din ina fata mun gane to duk mata kai dauke su amma mu sa a ran mu
komai sai Allah ya yarda. In kuma Allah ya sa wannan abin shine sanadin wani wallahi sai wannan nan ya tafi. To amma ya da wannan na sauka ransa sai ya zama shahada ce. A ƙarshe akwai addu'ar da ake wa mara lafiya. Ci ma tana taimakawa wurin ya warke. Allah ya ce in ka je mar gaira mara lafiya kai masa wannan addu'ar so bakwai. Yace insha Allah ba indai ba ciwon ajali bane wannan mutumin zai samu sauki zai warke. As'alullah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfik. Ka karanta so bakwai, ka karanta ka fada mu shi wanda ka je gaishe shi ko ka karanta mishi ko ta waya ne. Ina fata mun gane yin wannan addu'a ka taimake shi kwarai da gaske. Allah ya mana jagora. Muna fatan wannan fitina da ta zo Allah ya takaita ta wanda kuma za su tafi dan dole sai ta dauki wasu cikin musulmi da wanda ba su ba. Wanda Allah ya kaddara za ta dauke su to Allah ya dauki musulmi daga cikin su a matsayin shahidai. Allah ya sa kuma zama dalili na ƙara gyaran halayen wanda kankaran su dubo. Allah ya mana maganin ta da sauran dukkan matsalolin da muke da su. Allah ya mana maganin su. Allah ya sanya ya zama dalili shugabannin mu da yanzu aka kulle aka hana kowa zuwa ko ina. To mu dawo mu gyara kasar mu yanda sai dai wani ya zo ya nema wurin ba mu je mu nema wurin su ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.